illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bosho me yake faruwa? a cikin walwalan mu muna cikin jin daɗi muna shan yayan mu To sai me ya faru kenan? haka kullum kasa ga lokaci wai an hana karuwanci an rufe gidan Subhanallahi. To ai wannan abun farin ciki ne. wanda uba da shawara a rufe gidan karuwai no ofisin da suka rufe gidan karuwai da jama'ar da suka taru suka Dakata. Wai na an ce ka aice nan ci. Shin haka nan ne? Camuwa kekewa ne. Gaskiya ka iya. Na ga an ce kuɗin mina ne ma? na ce mu arna ne Subhanallahi. To Allah ya kiyaye. Bosho a lokacin da kana aikin police wani irin horo ne aka baka? tun daga jos da kirjin roba da dan jiki dacin aiki A dogon ga wannan na buƙatar addu'a. Ruwanka da mutane. Me sana'a kenan karmi mai addu'a kenan? Yau a duniya in ka tsaya ka daka ta ɗan adam ba za ka rayu ba. Gaskiya na da magana ka amma mu yi masa addu'a buba. Jawo mana addu'a. na kan kausar kafa 43. A Ibro kullum idan dare ya yi muka zo yin bacci ni kamata mu dinga astaghfirullah yi malam idan daushe tashi da safe a kullum ni fara ce lalataccen risho matacciyar freezer a kawo in siya wannan nawa kenan shi ne aikin daushe Ba kake magana. da kai nake mana akwai wani bayan kai ne Kai hakuri yalla bai. Kai na za a kashe ka. Kai na sa a yanka ka a gidan ba mu ce ba. Sai na haura gidanka ne maka yankan rago. Allah kai hakuri No.